ake sa baki ko ba haka ba. Amma idan iskanci shine siyasa kamar yadda ya ce shi dan iska ne, to kaga gaskiya ne babu ruwan bayan Allah a ciki. To dai Imam Khomeini ya masa magana da ta dace da shi. Kuma kamar yadda za ku lura kwana-kwanan nan ma gwamnan jihar Kaduna Allah ya gaggauta halaka shi. Shi ma kaga ya maimaita wannan abun ko a gababan yada labarai, ya ce to shi fa yace wai shi ba wai shi a yake faɗa da ita ba, shi yana goyon bayan shi a yace a nan jihar Kaduna suna da shi'a ko ba haka ba, yace suna da shi'a guda 2 mai rajista wanda sun yadda da ita, haka ya faɗa. Kuma har ya kama sunan Sheikh Hamza Lawan, yace kaman akwai Sheikh Hamza Lawan, yace shi ma irin shi'a da yake irin wanda muka yadda da ita ne. Wato kaga ashe akwai ɗan shi'ar ahalin gidan manzon Allah, kuma akwai 'yan shi'ar Buhari da 'yan Rufa'i. Da Allah wadan wannan shi'a malam. Saboda haka gwamna yi wannan bayanin a kafafen yada labarai, yace akwai shi'ar da suka yadda da ita. Saboda haka su ba da shi'a suke, yace shi'a musulmi ne. Saboda haka ba matsala in shi'a za ka irin wannan, amma irin wanda suka kirkira. Yace amma shi Sheikh Zakzaki yace shi dan siyasa ne, haka ya faɗa. Kaga magana ta yi kama da wadda aka gaya wa Imam Khomeini ko? Komo da komo bayan Allah, haka al'amari yake dama. Ka gane ai. Sai ice in irin ko ce wannan siyasa yake yi. Yace amma wai ya ƙi cire rauni ya zo ya tsaya takara. Haka ya faɗa. Yace saboda haka shi kungiyarsa yace ba ta musulunci ba ce. Yau ga yan Rufai shi ne yake bayyana musulunci, yana wa'azi, ka gane ai. Wato irin wa'azin Fir'auna ne ko, wanda yake wa mutanensa wa'azi shi ma yana cewa inni akhafu zaruni aqtul Musa, yace ku bari in kashe Musa, zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba, in yaso ya kira ubangijin nasa da yake faɗa ya kare shi. Ice inni akhafu an yubaddila dinakum, abinda nake tsoro kai canza muku addinin ku da gaskiya. Yace wa an yuzhira fil ardi al fasad, ce kuma ba na so ya zo ya kawo barna a ban kasa. Wai Fir'auna da yake, wai shi Fir'auna yanzu nan mai yanka jarirai, wai shi ne wai shi ke maganin barna, wai baya so wani ya kawo barna a ban kasa. To abin haka yake duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Inda kaga su Fir'auna suna yi, haka Fir'aunan lokacin manzon Allah suka yi, haka kuma Fir'aunan wato ainihin lokacin Imamu Hussein, lokacin Shehu Usman Mujaddadi haka suka yi. Su ba wajen gurin su ne limamai a lokacin, suna wa'azi su yi da sigogi su abin nan, ka gane a yan sun gama su ce to kuma a yi biyayya sosai, Allah ya ce ku bi mu, haka suke yi. To kuma haka su masu yin Rufa'i ka gani, Allah ya gaggauta halaka su. To shi ma wannan bawan Allah Sheikh Nimr a Saudiya abin da ya faru kenan, an gane aiko. A ƙarshe dai hukumomi wata rana ya fito da 'yan rakiyarsa, sai kawai jami'an tsaro suka datse hanya, suka tare hanya, sai suka bude wuta. Suna tare hanya dama bude wuta kawai suka yi ratatatatatatatata. Saboda haka suka yi harbe-harbe, sannan kuma suka ɗauki bawan Allah Sheikh Nimr kenan suka tafi da shi. Da suka tafi da shi sai suka ce to a yanzu sun kai shi asibiti ne suna kula da shi, haka suka faɗa. Suka ce sun kai shi asibiti suna kula da shi. Ana nan sai suka ce kai kotu ma za su kai shi, saboda yanzu ma suna tuhumarsa da laifin ya buɗe wa 'yan sanda wuta. Ka ji wannan magana, ka gane ai. Suna tafiya fa akan titi a gaban kowa da rana, sai aka ce yanzu wai shi ne ma ake tuhumar ya buɗe wa 'yan sanda wuta, ya buɗe wa jami'an tsaro wuta. Saboda haka kama dai su ma suka ɗauki mataki, suka ɗauki lauyoyi. Karshe dai kawai wata rana ba lauyoyi, kawai aka samu wani alkali na je kana yi ka, kawai aka ce yanke hukunci. Kawai sai yanke hukunci, ya ce kai ya yanke wa wannan bawan Allah Sheikh Nimr hukuncin kisa. A duk fikihun duniya ba wannan hukuncin, babu shi a dokokin ƙasa,
babu shi a fiqhun musulunci, wai sun kashe shi wai ta'azira, haka suka rubuta, yace an yanke masa hukunci wai ta'azira. Ta'azir shine tsoratarwa ko gargadi, kaman gargadi, ka gane aiko? Saboda haka suka ce sun yanke masa hukuncin kisa wai saboda ba laifin komai ya ba, amma gara a kace shi saboda ya zama gargadi a gurinsa. Kuma ya wai ka Allah la ilaha illa Allah. Saboda haka kafin ka ce kwabo sai riga ma sun zartar da wannan hukuncin, kawai shi kenan suka ce sun gama. To akwai darussa gaskiya da yawa dangane da wannan bawan Allah Sheikh Nimr. Na farko dai abinda za mu fara kalla shine wato tsayawarsa da dakewarsa kyam a gwagwarmaya, ko ba haka ba. Bawan Allah nan jarumi ne, domin kafin su yanke masa kafin su kama shi su yanke masa wannan hukuncin kisan, to dama ya sha samun labarai, kuma yana da kalamai masu yawa wanda ya na nuna jarumtaka da dakiya da dauriya. Daga cikin kalamansa yana cewa ba yanda za a yi mai shiru da bakinmu, ya ce in ma dai mu rayu ɗayaye ko kuma mu mutu muna jarumai, haka ya faɗa. Mun da wannan, ya ce in ma dai mu rayu ɗayaye, wato muna da ‘yancin mu yi addininmu, ba wanda ya zai hana mu ‘yancin yin addini, ko ya hana mu ‘yancin yin tunani, ko ya hana mu ‘yancin faɗin albarkacin bakinmu. Babu wannan, ba a halicci wannan, babu wannan mutumin. Saboda da addininmu, da tunaninmu, da fikirarmu, da bayananmu na hankalinmu ne ko? Kuma a zuciyarmu suke. To wani ya isa ya hana mu? Ya isa ya shiga wannan zuciyar tamu ya kwakulo ya cire? Ya ce saboda haka ko mu rayu muna ƴaƴaye, ko kuma mu mutu muna jarumai, wato shahidai ke.